hali ya fi sanin kama, halin mutum baya a kama. Waɗansu za su yi maka dariya amma a zucinsa akwai tsiya. Ka gane mai san kana wuya, waɗansu fuskar su dariya, suna ta nunin ana shiwa a gefe sun shukar tsiya. Su ce da kai kana a zuciya, su nuna soyayyar gaskiya, su dinga cewa kana gaba, suna ta cuta suna riya, su nuna so bayan baka nan, da kai da ba kai daidai kuwa. Su ko kaɗan ba su da damuwa, ko da kana nesa da rayuwa. Kana da nera kai ne gaba, komai da za a yi kai ja gaba. A sanda kuma baka da dukiya, sai babu kai si sharholiya. Shi dai mutum kullum duniya, bai gane mai san gaskiya, saboda bai kallon zuciya, iya batun harshe za ya ji. Sanin zuci sai Allah gwani, shi ne ya san sirrin baɗili. Kai ɗan adam yaya za ka yi, sai an faɗa sannan za ka ji. Gane cewa ita rayuwa komai kayo shi ne za a ma. In ka yi zagin ɗan wannan mata na kananan zai zo gaba. Kai furcin alkairi ka ji, mu furta alkairi zahiri, mu shuka alkairi don kuwa a wataran shi ne za mu ci. To yan uwa mu bi a hankali, mu daina furcin cin zarafi. In ka yi kairi shi za a ma, in ka yi shari shi za a ma. Sanin hali ya fi sanin kama, halin mutum baya a kama. Waɗansu za su yi maka dariya amma a zucinsa akwai tsiya.